Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa barkanmu da wuni, barkanmu da sake sazuwa a cikin wani sabon darasi. Wani bidiyo ne za mu yi kamar da muka yi alkawari a jiya cewa za mu tattauna akan wannan application da na gaya muku yana da matuƙar muhimmanci, wanda zai taimaka muku domin ku karanta da yaranku a cikin sauƙi, wanda zai sa yaro ya iya rubutu da karatu cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar da kuka gani ga application din nan, za mu shiga cikin shi yau. Jiya mun introducing din shi gaba ɗaya, yau kuma za mu magana akan za mu ɗauki darasi ɗaya daga cikin mai. Don haka ku biyo mu, za mu shiga cikin wannan app din. Idan muka shiga cikin wannan app din, idan kuka lura ga da yake buɗewa nan, gashi nan Jolly Phonics Lesson. Jolly Phonics Lesson wani application ne wanda ana karanta da subject ne real wanda ake karantarwa a primary. To wannan subject din dukkan wanda yake karanta da shi is a special teacher, wanda malami ne wanda yake da wani skills na daban, wanda ba kowanne malami ne zai iya yin wannan aikin ba gaskiya. To idan ka iya wannan Jolly Phonics din, za ka iya karanta da yaranka a cikin gida su iya karatu cikin nishaɗi kuma cikin sauƙi. Yanzu yaro iya karatu da rubutawa sai wannan lesson din na Jolly Phonics. Don haka yau za mu ɗauki sounds na farko. Kamar na gaya muku, Jolly Phonics ya yi containing sounds guda 42 regular sounds. Bayan sounds guda 42 ya yi containing groups 1 zuwa 7, ma'ana 1 to 7 groups. Sannan bayan wannan, idan muka lura, kowanne group yana da sounds guda 6. Wannan kenan. Don haka ku bi mu, za mu shiga cikin first sound mu fara tafiya da shi. Ban sani ba ko za mu kammala da shi duka. Kun ga da yake buɗewa. Idan muka buɗa farko, gashi nan an rubuta story a sama. Idan muka lura, gashi nan story. Wannan story din shine za mu fara da shi, amma za mu ɗauko wani story na daban, don za ka iya canza wannan story idan ya yi maka yawa. Idan kana creating naka, ko akwai za ka samu, don muna raba sheet wanda ɗan ƙarami wanda zai baka dama kai story in mai sauƙi. Wannan app ne. Story za mu ɗauka a cikin wannan, za mu yi bayani ne akan wannan sound ɗin. Story ɗin shine za mu iya narrating ɗin story kamar mu ce, Sani sees a snake. The snake hissed and ran away. This is the story. Cikin story kun ji menene Sani ya gani. Wannan abin da Sani ya gani me yayi, sannan me yayi a ƙarshe. Okay, muka ce Sani sees a snake. The snake hissed and ran away. Then lokacin da kake cewa nan, za ka yi copying hannunka, kana yin shape din din. Wannan da kuka gani ga alama na an yi haka, mutum zai da hannun shi, ma'ana action. Mutum zai yi action kenan da hannun shi, ya nuna yadda ya rubuta wannan sound ɗin a saman iska. Kun ga mun yi story, mun yi action. Yanzu mu sauko sai ga demonstration akan shi wannan action din. Suka ce, wave your hand in an shape like a snake and say S. That is the action. Za ka aza yatsunka gefen hannu dama, ka yi curbing out. Shi kenan ka yi wannan sound din. Ok, bayan ka kammala sai mu haɗu wurin da inda aka rubuta flashcard. Wannan gefen idan muka lura, gashi nan an rubuta mishi flashcard. Flashcard ana nufin kamar wannan sound din ka rubuta shi ga takarda, ko kuma ka rubuta shi ga wani kwali ko wani wuri, sai ka rika nuna ma yara suna faɗi. Wannan sound din ka rubuta shi a saman kwalin yanzu muke tsammani. Misali, yanzu haka nuna ma yara ne za su faɗi sounds din su estimate. Za ka tambaye su wani sound ne wannan, wani sound kuka ji snake ya yi da, za su ce maka S. Sai ku ce to wannan sound shi kira da S. Don haka kowannen ku faɗi mu ji S. Za su faɗi, za ka ji. Ka kammala da flashcard. Bayan ka gwada musu, yanzu za mu dawo a ƙasa wurin abin da ake kira da formation. Idan aka ce formation, ana nufin rubuta abu, koyon yadda za ka yi forming ɗin abu, za ka rubuta abu. Don haka za mu yi koyon yadda za mu rubuta wannan, amma kamin mu koyi yadda za a rubuta shi ga wani wuri, za mu rubuta shi ga allo. Za mu rubuta shi a hankali, kana rubutawa, kana yi ma yara bayanin mene kake yi. Misali, za ka ce, start at the point, curve in, curve out, and stop. Ko kuma start at the point, round again, and stop.
that duk za ka yi dai ka yi shi ta yadda yara za su fahimta, kana yi kana bayani kaɗan. Bayan haka nan bayan ka yi na allo za ka ce yara su ɗaga yatsansu a saman iska, za ku yi saman iska, za ka ce start from the point, everybody start from the point, round again and stop. Za ka iya yi a saman teburin, yara su aza yatsun saman tebur, za su yi ko ina inda ya dace a ce an yi wannan action ɗin za a yi shi. Bayan an gama formation kai, bayan an gama shi za mu sauko a cikin abin da ake kira da sounding. Amma za mu tsaye da darasi bakin nan. Idan muka dawo gobe za mu ci gaba mu karkar sauran abin da ya rage, amma mu san da cewa akwai wani abu da ya dace a ce an yi wanda yara za su fahimta sosai. Wurin sounding ɗin nan za a ci gaba da yin shi sosai ta yadda a saman ƙasa ne, a saman tray ne, za a yi shi ga iska, za a yi ga kujeran yara ga bayan 'yan uwansu saboda su sound ɗin ya tsaya ga hannunsu ta yadda za su rubuta shi. Idan muka je can ƙasa a gobe za mu kawo har inda yaran za su rubuta shi a cikin littafinsu. Don haka muna fatan za ku biyo mu kuma za ku yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, domin za mu ci gaba da kawo muku waɗannan lessons ɗin masu amfani wanda za su taimaka ma yaranku su iya karatu da rubutu.